Assalamu alaikum mutanen ƙasa ta Nijar. Da fatan kowa ya yi sallah lahiya. Barka da sallah al'ummar ƙasa ta Nijar. Da fatan kowa da kowanmu ya yi sallah lafiya. Muna ma shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, General de Brigade Abdurrahman Chani da shi da mambobin gwamnatin shi na majalisar ceton ƙasa gabaki ɗaya barka da sallah. Barka da sallah, Allah Ubangiji ya maimaita mana, Allah ya karɓi ibadunmu. Muna yi ma shugaban gwamnati wato Prime Minister Ali Lamin Zain barka da sallah da fatan an yi sallah lafiya daga baki ɗaya ilahirin gwamnatin shi. Muna ma mai girma gwamnan Zandar barka da sallah Colonel Isuhu Labo da fatan an yi sallah lafiya. Muna yi wa mai martaba barka da sallah Sarki Abubakar Umar Sanda, Sarkin Sarakuna, Sarkin Musuluncin Nijar da fatan an yi sallah lafiya. Muna yi wa al'ummar musulmi barka da sallah da fatan an yi sallah lafiya. Mu zauna lafiya jama'ar Nijar domin zaman lafiya shine ci gaban dukkanin ƙasashen duniya. Matashi, kar ka yarda ka zama ɗan ta'adda. Kar a haɗa baki da kai a ranka ta'addanci. Kada ku yarda a haɗa kai da ku don sha ko fatocin miyagun ƙwayoyi. Sha da fatautin miyagun kwayoyi ba daidai ba ne. Al'ummar ƙasa ta Nijar, mu zamuto masu biyayya ga shugabanninmu, sannan kuma mu jinjina musu kuma mu mara musu baya saboda mu ne idansu kuma mu ne kunnensu. Duk wani motsi da ba mu yarda da shi ba, to mu gaggauta sanar da hukumomi wanda su ne za su ɗauki matakin da ya kamata. Mu baiwa jami'an tsaron mu gudunmuwa don ceto ƙasarmu. Mu biyo wa jami'an tsaronmu goyon baya ta kowace irin hanya. Goyon baya bai taɓa samuwa sai ka zama cikakken ɗan kishin ƙasa. Wane ne cikakken ɗan kishin ƙasa? Shi ne zai iya ba da lahiyar shi, dukiyar shi, ilimin shi don ganin ƙasar shi ta ci gaba. Ni cikakken ɗan Nijar ne. Na baiwa ƙasata lahiyata, dukiyata da ma ilimina don ganin ƙasata ta ci gaba. Nijar ƙasar mu ta gado. Allah taimaki ƙasar mu Nijar. Wannan saƙo ne daga babban ƙungiya mai shirya fina-finai a ƙasar Nijar, wato Zenith.